Kada ka taɓa yin abota da waɗannan mutane guda uku da zan kawo mana su a cikin wannan bidiyon namu na yau. Mutum na farko shine mayaudari. Ƙwarai da gaske idan mutum ya kasance shi maha'inci ne, ko da yaushe ba shi da aiki kawai sai dai ya rinƙa yi ma mutane kalaman yaudara yana ha'intar su, wannan mutumin ka ji tsoron shi. Kada ka taɓa ba shi dama ya kasance ɗaya daga cikin abokananka, sabida duk irin yadda ka iya lura da yanayin yadda yake yi, ina tabbatar maka da cewa wata rana dole ne sai ya cutar da kai. Sabida haka ba a taɓa ba ma mutumin da ya kasance mayaudari amana. Mutum na biyu shine munafuki. Ka sani cewa kada ka taɓa yadda ka ƙulla abota da mutumin da ya kasance shi munafuki ne, sabida yana da matuƙar haɗari a cikin rayuwarka ƙwarai da gaske. Abu na farko wanda yake mafi girman haɗari abotarka da kai da mutumin da ya kasance munafuki ne shine, na farko dai zai ke haɗa ka faɗa ne da mutane, zai rinƙa ɗaukan maganarka ne yana kai musu, ya rinƙa ɗauko maganarsu yana kawo maka. Ba zai taɓa barin ka samu kwanciyar hankali ba, sabida ko da yaushe ya kasance kawai yana yi maka maganganun waɗansu mutane ne na daban, kuma bai jin kunya ko kaɗan, ko da ko ƙarya ne yake faɗi maka. Sabida haka ka ji tsoron wannan mutumin, sabida kamar yadda yake ɗauko maganganun mutane yana kawo maka, kai ma fa haka ne idan ya tafi wani waje yake ɗaukan maganganunka yana kai musu. Kuma wani abu mafi girman haɗari ma a nan wajen shine, za ka iya faɗa mishi wani abu wanda ya shafi rayuwarka, zai iya ɗaukan shi ya je ya faɗi ma maƙiyanka ne ma kai ba tare da ka sani ba. Sabida haka ka ji tsoron wannan mutumin, sabida yana da matuƙar haɗari a cikin rayuwarka. Mutum na uku shine maƙaryaci. Ƙwarai da gaske ka ji tsoron ƙulla alaƙa da mutumin da ya kasance shi maƙaryaci ne, sabida bayi da kunya ko kaɗan. Sabida ko da yaushe zai kasance yana cikin yi maka ƙarya ne. Za ka iya ka shirya magana da shi, amma idan ya shirya maka wata ƙaryar sai ya kai ka ya baro ka. Ba za ka taɓa cin nasara cikin rayuwarka ba matuƙar kana rayuwa da mutumin da ya kasance maƙaryaci ne. Sabida duk lokacin da ka neme shi da ya baka shawara wadda za ta kawo maka cigaba a cikin rayuwarka, zai ƙirƙiro ƙaryar shi ne kawai ya faɗi maka. Ba zai taɓa tsayawa ya faɗi maka gaskiya akan abin da zai kawo maka cigaba a cikin rayuwarka ba, sabida ko da yaushe shi gurin shi ne kawai ya faɗi abin da zai burge ka, ba wai abin da zai ƙarar da kai ba. Sabida mafi yawanci idan za ka kula, mutanen da sun ka kasance maƙaryata ne, ba su da wani guri bayan su ga suna burge mutane.